Ni in masoyinki ne Aisha sai ki daure ki duba, ki ban soyayya in kika bar ni ba zan ji daɗi ba. Labarin soyayya ta da Aisha ne yaushe na dauko, da farko zan yi sallama a gare ku na miƙa sako. A iya sani na soyayyar Aisha ce ta farko. Wata rana na fito da safe na ciyo kosai da koko, sai na hango wata kyakkyawa doguwa fuska ta leko. Zuciyata ta yi bugawa da ƙarfi ban san me yasa ba, ashe sako na so ne ya zo mini ni ban yo zato ba. Sai na karasa gabanta na ce mata 'yan mata ki duba, sai ta jiyo cikin firgita yanayin da ban so gani ba. Sai na ce mata assalam ta amsa mini kunji diya ta kirki. Sai na ce mata suna na Umar Faruk layan mayaki. Sai ta yi wani tsaki ta yi fice abin tankar mafarki. Sai na fasa zuwa inda zan je domin yau na fusata. Sai na fara tunanin ya zanyo mata su ta fahimta. Sai na ɗauka wayata na fada a Facebook dan na duba. Shiga na ke wuya ɗan uwa fuskar ta na fara duba. Daga nan na fada a Facebook ɗinta na ɗauka lamba. Ina sawa na yi kolin ɗinta ba ta yi ɗaga ba. Na ƙara kiran ta so biyu mai so na ba ta yi ɗaga ba. Bayan kwana ɗaya kawai sai na ga tayo min fulashin. Sai na ɗauka wayata na danna na kira ta tayo ɗagawa. Farkon furci na agun Aisha soyayya da ƙauna. Sai na ce mata soyayyar ta shiga dukkanin jikina. Ba na iya cin abinci akan ta ga raina ta kuna. Na yo kira ki amsa mini a so ni ke na nuna. Sai ta ce mini ba na soyayya ni kar da ka takura min. Sai na ce mata karki yo akan dan Allah ki taimaka min. Sai ta yanke waya ina kira Aisha ba ta dagawa. Ashe suna da zafi ba zai maka yadda kake ta so ba. Ashe suna da zafi ba zai maka yadda kake ta so ba. Ni in masoyinki ne Aisha sai ki daure ki duba, ki ban soyayya in kika bar ni ba zan ji daɗi ba. Labarin soyayya ta da Aisha ne yaushe na dauko, da farko zan yi sallama a gare ku na miƙa sako. A iya sani na soyayyar Aisha ce ta farko. Wata rana na fito da safe na ciyo kosai da koko, sai na hango wata kyakkyawa doguwa fuska ta leko. Zuciyata ta yi bugawa da ƙarfi ban san me yasa ba, ashe sako na so ne ya zo mini ni ban yo zato ba. Sai na karasa gabanta na ce mata 'yan mata ki duba, sai ta jiyo cikin firgita yanayin da ban so gani ba. Sai na ce mata assalam ta amsa mini kunji diya ta kirki. Sai na ce mata suna na Umar Faruk layan mayaki. Sai ta yi wani tsaki ta yi fice abin tankar mafarki. Sai na fasa zuwa inda zan je domin yau na fusata. Sai na fara tunanin ya zanyo mata su ta fahimta. Sai na ɗauka wayata